nan din ba ke ina ga muka da ke kin san fiye da awa nawa ina tsaye ina jiran ki fiye da awa 2 fa kuma kin san cewa mun riga mu alƙawari da ke karfe 2 zamu haɗu mu je nan yanzu abin da ke mun kin adalci kenan eh okay oho na fahimta sai yanzu akan wannan banzan kike da sani ki aje na gefe kenan wai ne fa Mansur ba wai na ki karban soyayya ka bane ba amma da akwai abin da nake guje maka me kenan amma da wani sharadi wannan wani irin sharadi ne sai dai idan ka gani ka nuna baka san ba ni ma haka idan na ganka zan nuna ban san ka ba to sai dai mu yi shi a boye kuma sannan idan ka ga yayana kada ka nuna ma cewa ma dai ka sani dan nuna ma zan yi ma ban san ka ba saboda